da za a yaba a baka lada, ka yi shi yanda ake so yanda za a baka lada. To sai ce duk wanda ya azumi ramadana da wannan siffa to an gafarta masa zunuban shi. Allah cikin iko cikin rahamarsa a cikin ramadan din kuma sai ka mana wato wani dare kwaya daya wanda duk ibadar da kai a cikin wannan daren ya fi ibadar wata 1000, shekara 84 kenan da wata 4 ko da wata 6 kamar da suke lissafawa, shi za ka samu a cikin dare daya wata 1000. An ce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama an ba su labarin mayaka na zamanin da. An ce a zamanin da mutum ya ɗauki takobi ya tafi jihadi ya yi shekara 1000. Sai sahabbai suka kama kuka suka ce ya ubangiji, to mu ya za mu samu aljanna idan wasu na shekara 1000 suna samun aiki, mu gashi 'yan shekarun namu 30 40 50 ka tafi, ina za mu samu irin wannan? Anya za mu kai labari kuwa? Anya za mu samu aljanna kuwa? To sai Allah kasancewar ubangiji subhanahu wataala duk abin da ya ba mu wata al'umma daban, wanda ya ba mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta fi yawa. Ba a son ka tashi ranar lahira kana cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ga wani daga cikin al'ummar wani annabi ya fi ka samu. Allah ya sanya annabi sallallahu alaihi wasallam shine sama da kowa a cikin annabawa, ya sanya shi sama da kowa a cikin halittu, kuma ya sanya al'ummarsa sama da kowace al'umma. Idan ka tsaya gaban Allah ranar lahira, duk al'ummar duniya sai sun yi fatan a cikinka suke. Al'ummar annabi Musa, annabi Zakariya, annabi Ishaka, annabi wane ne, annabi Ibrahim, dukkan annabawan nan da nasu al'ummar, amma 'yan al'ummar suna murnan, suna fatan ina ma su ma a cikin wannan al'umma suka tashi ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka je aikin haji ka ga mutane daga kasashe daban-daban, ai sai kai fatan a ce kai ma daga ƙasa kake ko kaza, ga wannan daga Oman, ga wannan daga ina, ga wannan daga ina, sai ka ji sha'an wata ƙasa, ina ma kai ma daga ƙasa kaza kake. To haka za ka dinga fata, mutane za su dinga fatan zama al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah sai ya bamu a cikin dare daya aikin da wayancan suka yi shekara 1000, to mu sai aka bamu shi a cikin dare daya. Allah mun gode. Allah madaukaki subhanahu wa ta'ala sanya mana azumin muka ga sunan nafila, irin su sittu shawwal, irin su azumin arafa, irin su litinin da alhamis, ga sunan har guda 11 ko guda 10 idan ka cire na bakance. To duk waɗannan azumuka ne wanda aka shirya mana su domin mu samu lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumin rana ɗaya, ba wajibi bane ya tashi da niyyar azumi a wata rana, kowace rana ce daga cikin ranakun da aka yarda a yi azumi, Allah zai nesanta shi daga wuta, wato nisan wato handak, wato za a sanya mishi gwalolo, za a sanya mishi kariya tsakanin shi da wutar jahannama. A wani hadithin yana cewa Allah zai nisanta shi da jahannama tafiyar shekara 70. Azumin rana ɗaya kenan fa, azumin rana ɗaya. Ku duba aikin alkhairi buduru ga sunan da aka tanada mana su domin samun lahira. Saboda haka baka da hujja ka ce ai kai don baka da kuɗi ne ba za ka samu lahira ba, ko don baka da ƙarfi, ko don baka da waye, ko baka da ko sisi, aikin lahira akwai wanda za ka yi ka same shi.